ma ai da ganin wasu suke ma shirka ce gadir saboda me an cuce su a littattafai ban nuna muku ba duk abin da suka yi akai wani ma ya ki faɗa sunan gun gaba ɗaya wasu kuma suka juye maudu'in zuwa wani ba ɗaya da ya faɗi maudu'in duk wanda ya kasa ya yi wani magudi a dalilin haka ba sa ne al'ummar musulmi ba su san me ya faru a gadir ba ana faɗar gadir sai ka zaci wata matsala ce ta 'yan shi'a gadir din zata suke yi wata santa ce ta shi'anci wasan da nake cewa ba wani taro a musulunci da ya kai wannan asali wasu ka ce na rusa hajji na rusa kaza na rusa kaza abinda ba su gane ba a magana ta shi gadir ba raya shi annabi yayi wanda dama wasu annaba sun yi shi kafinsa ba shi ya assasa shi ka hada abinda annabi ya assasa da wanda waninsa ya assasa gadir annabi shi ya assasa bukin gadir ana muku karatu a kai kuma ba su yi tari ba wanda ya tari don ba su isa su yi ba saka duk wani abubuwa da suke caccanja su kawo wani abu a gefe to ni ba abu ruwana da cewa ta kungiya ce take yi abin da ya dame ni ina